yunfik zu sa'atin min sa'atihi mawadaci ya rike iyalinsa ya musu infaki gurgudun wadatarsa idan abinda zata iya karyawa da shi shayi da bread ne da kwai a wadatarka Allah ce shi zaka bata wa man qudira alaihi rizquhu wadda kuma aka tauye arzikin sa ya zamba mai samu bane falyunfik mimma atahu Allah shima yayi infaki ma iyalansa gurgudun samun sa ina jama'a mun fahimta amma a ce maka mutum yana da filaye biyar a can a yana da menene a can a yana da wani fili ma a bayan gari yana da kaza kaga matarsa sai ta yi sanda wa zanin ta ba zai rabu da wahala ba dukiyar Allah ba zai taba barin shi mora ba ba zai bar shi mora ba duk abinda zaka zauna da iyalinka na kyautatawa in wadatanka ya kai ka kyautata mata idan babu ka dinga mata kalmomi masu kyau ce mata wacce kin ga irin yadda yanayin rayuwa ya zo mana ta hanyar hakuri da jajircewa zamu ci wannan jarraba kuma muna fatar wadata bayan haka insha Allah kuma duk ran da Allah ya buɗa mun na samu wadata abu na farko da zan yi zan kai ki maka in miki kaza in miki kaza malam ita mace ko baka da sisi in ka iya soyayya za ku zauna lafiya ko baka da sisi mace in ka iya soyayya za ku zauna lafiya to kai ba kuɗi ba kai ba zama a gida ba kai ba magana mai daɗi ba ya da'a ya zama lafiya yau ba za ka fita bane ka ce inje ina ga ki nan inje ina to ko ba ku da na karyawa za ku zama lafiya haka ne Allah ya ce fa imsakum bi ma'ruf a rike su da kyautatawa aw tafrikun aw tasrihun bi ihsan idan kuma za a rabu to a rabu a mutunci ba mun yi misalin rabu a mutunci ba kar bayan kun rabu da matarka ka bi ta kai ta mata yafe wani abun sirrinta ne a rayuwa to haka galibin mutanen musu idan an rabu da mace ko ina ya zauna ce ai na rabu da ita kai ai wannan mata ai na yi hakuri shikenan abubuwan da suka yi ta faruwa a tsakaninsu wadda masu sirri ne na zamantakewa ya yi ta taɗi wai shi yana so sai ya gamsar da duniya shi ne mai gaskiya ita ce mara gaskiya iya duk inda ka ji mutum na wannan maganar so yake ya nuna ma wadda yake magana da shi matar ba ta kwarai ba ce shi ne na kwarai to ita ma duk inda ta shiga haka za ta je ta yi ta mishi to wannan ai ya zama ba rayuwa ta musulunci ake ba jama'a mun fahimta?